idan ban je Madina ba walam akram biriqin, amma ban gaya ma da nace ni ma abocin bakin ciki ne, ba wai ina cikin bakin ciki bane liriqin da kunci na talauci, ƙarya ne. Wala ranki, kuma ba cikin wahala nake ta rayuwa ba, ba tsanani a gidana kuma babu kunci. Walakin li shauqi, sai dai ce aka ka shauqi na ne lil hijazi, zuwa ga Hijaz, Makka kenan. To shine wallin nuski da kuma ibada da ake zuwa a yi, ni ban samu tafiya ba. Tunadi rijalun lil arul, Madina tana kiran mutane zuwa, tana kiran rijalu masaje, lil arul tana kiran su zuwa ga arul. To Madina arul, Makka ma sunanta arul. Wa innani, cewa ni waliktu bi zambi, an rataya min wato abubuwa na laifuka. Hal lizal qaidi man fakki, akwai ko wanda zai warware min wannan dabaibayi na qaidi na zunubai da aka rataya min? To sai annabi Muhammadu Rasulullah. La yanfakanil hadi, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware ni daga wannan lamari, wa da na mazaruhu, kuma ya kusanta ni zuwa ga ziyararsa, sa akhlaqu nusuki lil ali rafi asabki, to da sannu zan zare dukkan wata ibada lil ali zuwa ga ubangiji, zan tabauta ubangiji, dama ana yi to zan dora akai. Rafi as-samki shine wanda ya ɗaukaka sama, Allah ta'ala shine madaukakin sammai, wanda ya daga sama, ga mu a ƙasa, sama kuma tana saman ku kenan. To siwa annani, sai dai cewa ni a qarilu banati, wato ainihin na sa biyan bukatuna, ashika ina mai shauki biyar wadata khairul khaliq nasi, duk lokacin da na je raula ta fiyayyen mutane annabi Muhammadu. Da na je kabarin manzo Allah rawalan nan, abhaku au abiki, ina zuwa kabarin manzo Allah sai in yi dariya ta murmushi kawai, ina farin ciki gani a gaban manzo Allah. Abhaku, sai kuma in shi yake da kuka idan na zo za mu yi ban kwana. To shi ne yadda yake. Abhaku, to shi na ƙarshen shi ne zai da farkon kenan. Au abiki, shi ne yake ce abhaku, in yi kuka ko in yi dariya. In yi dariya sanda na je gaban manzo Allah, in yi kuka sanda zan yi ban kwana. Kamar haihuwa ne, idan aka haifi jinjiri za ka gana ta murna a gida, ana shewa, ana huda, ana Allah ya raya, ana ta murna, ana dariya. Shi kuma yana ihu, yana kuka, ya faɗo gidan wahala. Ko kuna dariya kuna murna an samu karuwa, shi ko yana inya ya faɗo gidan masifa, duniya gidan tashi hankali da wahalhalu iri-iri. To in Allah ya masa rahama, daga ƙarshe kuma sai tafi yana ta dariya, yana murna ya hango gidansa na rahama. Ko kuma kuna ta ihu ana kuka, wayyo Allah mun shiga uku, wane ya mutu, an samu juyi kenan. Ya faɗo yana kuka, ko kuna dariya. Yanzu kuma ya tafi yana dariya, tafi rahama, ko kuna kukan rabuwa. Subhanallah. To haka abin yake. A raniya shau ya ce to shau ya ce wato ainihin a raniya ne, ina gani na ma ba ina a raniya ma ji'itu yawman Muhammadin, ina ganin duk lokacin da na je ziyara gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Jibril kasari, manzo Allah zai daura karayan nan tawa, zai daura ta ɗani da sharri, duk wani sharri kuma zai tashi ya rabu da ni, wa sharki da kuma kokwanto duk za su tafi su rabu da ni. Ya jude bi audi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi baiwa da komawa zuwa Madina, murshidal kulli, shine mai shiryar da kowa. Na'iban, na zama ni na'ibi ne anil Mustafa, an zama ni ne na'ibin annabi Muhammadu Rasulullah. Ya kana neman liman ba gan shi ba, to na'ibi in ya je a matsayin liman yake. To zama na'ibi na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, min duni lafzin, ba tare da rikici ba, wala shakki ko ba kokwanto, kowa ma yadda ni na'ibin manzo Allah ne. Gashi kuwa an yadda shehu kai wakilin annabi Muhammad ne, kuma na'ibin Rasulullahi. Aqudu ila rahmani qauman adanahum sanadidu fi akasir ralalati wa sharki, waɗanda wato kokwanto da bace-bace duk suka game su, ga kokwanto na rashin sanin Allah, ga kuma wato ainihin bata ya game su daga can nesa. To zamanto ina fuskar su ila rahmani, zuwa ga Allah mai rahama. Kowanne ya zama mutumin arziki, sun zama mutanen kirki. To Allah ya mana haka. Kyau ya ce bayan lam tudarikni, idan baka yi tadariki na ba ya Rasulullah,
abinda ake ce tadariki wato kamar mutum yana sama can sama a bene ko kan bishiya ko na abu ne da yake can sama, to idan ya zo zai fado a yi maza a cafe shi kafin ya dira, saboda in ya dira zai ragargaje ko ya karye. Wannan cafewar shine tadariki. Ke ce ya Rasulullah idan baka yi tadariki na ba lokacin da zo faduwa ba a cafe ni ba, wa qarniyat tullifat, karni na ya lalace gaba daya. Min ahmada, daga ahmada. Wa qauman, yace ya ku jama'a, min aljahali, lalle wadansu suna cikin jahilci, wal ifki, kuma wadansu a duniya suna cikin wato ainihin kiran ƙarya. Asallahu an yati bi fatahin wa nusratin, yace da sannu ubangiji zai zo mana da taimako da nasara da budi daga Allah subhanahu wata'ala. Iza ja nasrullahi kenan, wal fata, da budi. Yasiru aduwwi dina, mate wato ainihin yasiru aduwwi dina, makiya na addinin musulunci idan wannan lokaci ya zo, firiƙin to za zamantu firiki suna cikin kunci, warranki kuma suna cikin wato ainihin tsananin rayuwa. Idan makiyan addinin musulunci lokacin da fatahu ya zo samun buɗe. Alayhi salatu Allahi summa salamuhu, salatin Allah sanamin sa Allah tabbata gare shi. Ahuzu biha ridwana rabbiya, in tare yarda daga ubangiji na, ubangiji yarda da ni, wato ainihin walmalki, kuma ubangiji wato ya yarda da ni da wato ainihin su wannan suya da nake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ce ahuzu biha ridwana rabbi, in sami yarda daga ubangiji na, walmalki, kuma Allah shine dai mamallakin. Alayhi salatu Allahi summa salamuhu, salatin Allah sanamin sa Allah su tabbata gare shi. Atubu min amali, ana tuba ga dukkan ayyuka na jami'an baki ɗayan su. Allah duk ayyukan da nayi, ko na kirki ko kishiyar na kirki, to Allah dukkan ayyukan gaba ɗaya na tuba su kansu daga waɗannan ayyukan da nayi. Subhanallahi. Wa min nuski, duk ibadan da nayi ita ma astaghfirullah. Shafi Ibrahim, kaji wani aiki. La ilaha illallah. Duk sallolin da ne tun daga farkon haihuwa ta har zuwa mutuwa ta, duk azumin da ne tun daga farkon sanda na fara azumi har karban raina, duk aikin hajjin da ne, duk wani aiki da ne na ibada, da ayyuka na rayuwa da sauransu, duka Allah ina neman afuwa da gafara gare ka. Sai ce wa min nuski, da dukkan ibadar da na ita kanta astaghfirullah. Subhanallahi, subhanallahi. Ai kaga arafin masu ya ci jiki. Ibadar ma ita kanta da nayi astaghfirullah. La ilaha illallah. Saboda idan ka zo ibada sai ka rinka nuna cewar daga kamili ne zuwa kamili, ifara ta kamilka ilaika ne, kai dai motsawar ka motsa kawai, amma aiki ne na halara. Isa sai na Ali dan Abu Dalib yanzu yana cewa alhamdulillah, na gode Allah, yau kwana na uku na azumi. Aka ce ya Abul Hasan, ba ka tsoron riya ta shiga, ka je kayi abin ka ba wanda ya sani kuma ka so kana faɗe? Ya ce a riya ba ta shiga aikin Allah. Riya aikin da take shiga wanda kai ne kai aikin kuma kake ganin kayi, to shine riya za ta shiga, kayi ba dan Allah ba. Ya ce amma ni wannan aikin da nan ji sai da na Ali, ya ce to duk kayan da na aikin da su na azumin ba fana ba ne, wannan bakin na Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan bakin ya ce na Allah ne, idan Allah ne, cikin komai ka babu na wadin na Allah ne baki daya, to ina iri za ta shiga. La ilaha illallah, ibada ta kabin ka ilaika. To gaji yadda abin yake, to shi ne na shehu yake cewa to Allah dukkan ayyukan da ne na tuba, wa min nuski ta kanta ibadar astaghfirullah. Subhanallah. Alayhi salatu Allahi summa salam. Kai diwani. Akwai caji. Akwai caji. Alayhi salatu Allahi summa salamuhu, salatin Allah sanamin ta Allah su tabbata gare shi. Fata qabalu amdahi, a karbi dukkan yaban da na ya Rasulullah, wata qabalu man ya haki, a karbi yaban wanda ya kwaikwaye ni. Bayan an karbi ni yaban da na yi wa manzo Allah, an karbe shi, to wanda ya kwaikwaye ni shi ma yayi ba annabi, shi ma a karbi nasa. Alayhi salatu Allahi summa salamuhu, salatin Allah sanamin ta Allah su tabbata gare shi. Fala rabba sahabi akhirat dahari ma yumki, bakin ciki mai makarewa mai tokarewa ba zai cutar da sahabbai na ba daga na tashin alkiyama. Shehu muna godiya.
alaihi salatu Allah summa salamuhu salatin Allah sanami chalas tabbata gare shi watar fawa auladi salatin ta ɗaukaka darajar ƴaƴana na ruhi da ƴaƴana na tsotso ƴaƴana wanda na haife su na gida kenan na tsotso da na ruhi mu kenan yan bayra muna godiya shehu da salatin ta ɗaukaka ƴaƴana watu uli bihim samki sannan kuma watu uli bihim samki sannan kuma ta gadar musu da samun ɗaukaka da dukkan wato ainihin alhairi ko kuma watar fa'u auladi salatin ta ɗaukaka ‘ya'yana wata ili bihim samki albarkar salatin nan kuma a ɗaukaka samki iyayena iyaye alaihi salatin Allah su masalamuhu salatin Allah sanamin calas da mata gare shi aluku ina mulkin harshe na ina miƙa sagona wurin Muhammadu Rasulullahi wayar lar hashimi ha ba na mulkin harshe na cikin yaban annabi na tura sakon to hashimi ba hashimin dangi a Muhammadu waya rabba kuma ya yarda ta yaban ya karbe shi wanda ya karbe yaban hamita sunansa hamidu Muhammadu Rasulullah to shi ne kaji abin da ya faɗa luki aiki aiken da na tura manzo Allah na yaban ya karba shi ne aluku ina murkin harshe na wayar lal hashimi ina ba hashimin dangi na Muhammadu ya yarda ta ni ya karbi wannan yaban da dai to wanda ne wa yaban hamidu shi nansa hamidu Muhammadu Rasulullahi kaji ya ce hamida luki aiki da na tura na yaban lakoki kenan daga na haka zaka ji su alaihi salatu Allah summa salamuhu salatu Allah sanami talas ta mata gare shi ubaidun ni dan kankanin bawa ne shau yana tawaru kaskantar da kansa ga Allah ni dan kankanin bawa ne bela takawa ba ni da wata takawa wa kasabun kuma ba ni da wani aiki na alhairi na ibadu wala nuski kai ibadan ma ba bai ta alaihi salatu Allah shehu Ibrahim to kaga mu ko mun shiga ukun haka ne to na za mu saka mu alaihi salatu Allah summa salamu salatu Allah sanamin Allah ta mata gare shi na ishu ala amne marayu da ni da masoyana gaba daya a bisa aminci Allah ya mana haka marayu cikin aminci min alhataki wal fataki kada a keta mana alfarwa kuma kada a kashe mu albarkan manzo Allah kun san kisa biyu ne akwai kisa na asiri na boye a kashe mutum wani wanda ya asirin har da shi za a zama makoki kuma ya ta ihu yana kuka yana na shiga uku masoyina ya tabi har yake matsiyaci shi ya je wani abin abu ya yi wani ƙulumbota dai ana yi da wannan kisan ko waɗansu mata waɗanda suka kashe mazajensu akwai na asiri da ake na ɓoye akwai kuma na zahiri kiyaye to kada a kashe mu kisa na mimmike ko na ɓoye ko na asiri ko na zahiri mutum yana cikin tafiya buga mawuga abu da sauransu da waɗannan abubuwa ne na bala'i na masifu Allah ya kare mu to shi Ibrahim ko Allah ya amsa addu'arsa garo ya mutu ya koma zuwa ga Allah to ma Allah ya mana haka mu tafi cikin sumul albarkar shehu alaihi salatu Allah summa salamuhu salatu Allah sanamin ta Allah tabbata gare shi wa abu da haqqan ina bauta ubangiji malikal amri shine mamallakin dukkan al'amari wal mulki kuma shine mallakin masu mulkin gaba daya da mulkin dukkan sa alaihi salatu Allah summa salamuhu salatin Allah sanamin ta Allah tabbata gare shi ridallahu an shehi Allah ka yarda da shehi na shehin nawa abi kuma shine babana shi a wajen babansa shine shehinsa kuma shine malamin sa idan ubanka ya zama shehinka to tudu biyu ga girmamawa na iyaye ga kuma girmamawa na shehinta shi yasa hadari ne babba masu yin tarbiyya wajen iyayensu amma kuma zaman lafiya ne saboda kaga mutum bai yi a wajen wasu masu shirbe wanda ba a da garanto su ba alhairi ne to amma fa aiki ya same ka saboda ga girmamawa ta iyaye to kuma sai ka cire wannan hijabin na gida kaji haka matar da ta tarbiya gun mijinta to ita ma akwai aiki saboda wannan hijabin na aure kada kuma ya hana ta ganin girman shehin to kaga akwai aiki saboda wani wali bawan Allah matarsa kullum sai ta tayar da hankali da hayaniya da bala'i da masifa kala-kala ya fito waje za a miƙe
ana zubewa ana faduwa ana gyara takalmi a ba da hanya ga shehi ya fito, ita kuma da ya koma gida ta dira man bala'i ta dira man masifa da bala'i. To kaji yadda ake wani lokaci kawai da ya zo da ya shiga wani yanayi yake cewa ke ba kwata-kwata ba ki da tunani, yanzu ina fita ki duba yadda mutane suke ganin girma na, ana faduwa ana zubewa ko kawafa a ba da hanya ga shehi, amma ki ne wa mutane wulakanci. Sai ta ce ha idan ka isa ka fita wajen mutanen irin yadda kake zuwa goyina da daddare, in ka isa kana fita za sai gidan mahaukata, an san ba hankali ka haukace dole kai hakuri kawai. Wannan hijabin in kindaya to sai ki zama mai tunani ko mai hankali. Tsari ne na Allah, sunna ce ta manzo Allah, kuma haka aka tsara, kowa kuma haka ya taho, kowa ta nan bangaren haka ya zo duniya gaba daya. To wannan hijabin sai kin kula da shi, kin kiyaye. Shi yasa aka ce hijabin waliyai ya fi hijabin annabawa kauri. Hijabi na waliyai ya fi na annabawa kauri, saboda ba za ka taba samun annabi mai shaye-shaye ba, ba za ka taba samun annabi yana yin wani abubuwa na shirme ba kwata-kwata. To kaga hijabin siriri ne, amma na waliyai kuma yana da kauri, saboda za ka samu waliyi kuma yana shan taba sigari. Wallahi nan take wallahi zai busa mai daki ga suna taban mahaukata kenan, ko yin shekara 40 ma da watan ta najin. Za ka samu wali yana shan taba sigari ko yayi waɗansu abubuwa na keta shari'a, duk suna iya yi waliyan, saboda su ba masumai ba ne, su mahafuzai sunansu mahafuzai. Shi wali mahafuzi ne, shi ko annabi ma'asumi ne. To shi ne bambanci, mun gane yayi. Shi annabi dole da ka gan shi kawai annabi ne, shi ko wali zai iya hargitsa ma kwakwalwa ka kasa gane shi, ka kasa gane shi kuma ka kasa gano shi, saboda za ku iya zama da shi ka ga wasu abubuwa wanda ya dan saba. To wannan hijabin ya keta shine da yawa yayin Shehu Ibrahim mun je ziyara, za ku ga mu idan mun je ziyara yayin Shehu Ibrahim Kaula ko jikokin shehu maza da mata, idan ka je ziyara wani lokacin za ka ga kamar ni ba na zuwa, ina zuwa, amma duk da na je na 'yan mintuna zan fagurin kawai. Da na je na gaida sai da Fatiha Tota ko sai da Aisha wai Shehu Ibrahim, dan ita ce ta kai ni Kaula, zuwa na farko ita ta fara biya, a jirgi ma aka tafi na farko da muka ji. To je mu gaishe ta ko 'ya'yanta ko jikokin shehu kala-kala sun fi 100 wanda na san su jikokin Shehu Ibrahim da 'ya'yan shehu na garuruwa da suke kasashe ko sun sanni da yawa. Duk su Shehu Abdullahi ba wanda bai sanni ba. Shehu Arabi ko zuwan sama nawa gida, shekarar ma da ya zo Kano aka haifi wannan aka sa masa sunansa. Shekarar da ya zo Kano Shehu Arabi lokaci yana shi ma matashi haka, shekarar da ya zo wajen shekara 20 da kusan 7 kenan ko da 8. To a shekarar ne aka haife shi, sai aka sa masa suna duka gabaki daya. Su sai da Aisha in yanzu ba wacce ba su shigo daki na ba, duka gaba da yanzu da Shehu Muhammadu Nazir nan Shehu Ibrahim duka, da Shehu Tijjani in yas Halifa wancan na biyu duk sun zo nan gida, da dan Shehu Hadi Shehu Tijjani Shehu Hadi Murtaniya duka gaba daya can lungu ba duk ba wanda bai zo ba. Da haka da sauransu. Dan sai da Aisha a cikin daki na ma ta yi sallar magarba da Isha, yayan mu Halifa shine limancin aka ja, ya ja limancin da jama'a muka yi a gabaki daya wannan lokaci. To sai da Fatiha ko so uku ma tana kwana, so biyu tana kwana a wajen maulidin mu har gari ya waye, sai an yi sallar asuba sannan za ta tafi. A lokacin akwai lokacin ma da aka yi maulidi shekara 10, ina tunawa da wannan abu. A lokacin maulidin shehu ne na ƙasa aka yi shi a masallacin Halifa Isiyaka Rabiu. A wannan lokacin ta zo maulidin a jan karfe 2 na dare yayi, ita sayyada ne a lokacin muna yanan waje a lokacin shi ne wanda wasu 'yan adawa suka motsa halara wallahi suka ce gashi ka ana yin maulidin manzo Allah ma rigima ake ba a yadda da maulidin ba. Aka zo kuma Shehu Sani kafin ya zo da na Shehu Tijjani shi ma ana ta rigima, yanzu kuma haka kawai ko wani tsoro da maulidin Shehu Ibrahim shekara 10 ya kusa 20 kun tsoro da wani maulidi na Shehu Ibrahim. Wani yana yake faɗi a nan wani dan adawa a gaba na yace in Allah ya da sai an kwana ana maka ruwa,
za a kwancir ana lafta ruwa ba za a yi maulidin ba. Yana faɗi a gaba na kawai da na ɗaga kai sama sai na ce na kaɗe shi. Ce billahi lazi la ilaha illa huwa ba za a yi ruwa yau a filin maulidin ba. Na sanar lokacin. Bisa ƴan dausa sun san an yi haka yi zuwa lokacin. To wallahi a wannan lokacin malam duk area nan akwai wani guri da ake ce masa ƴan balangu. To a nan aka yi maulidin. To akwai gadon yar ayi kun san gun. Gadon yar ayi. Da gadon yar ayi da wani guri ake cewa ziri. To da gadon yar ayi da ziri suna ɗaya a yamma ɗaya a gabas. To tsakiya nan ne ake cewa ƴan balangu, a nan muka yi maulidin. To ziri kun gane ma'ana kamar yadda